Ku yi subscribe a YouTube channel mai suna ɗan soja. Bayani ya zo cikin sauki kai ka bashi 150 a cikin 150 sai ka daura rake baya daya ni kuma za ka bar da sauran canji kaga idan aka yi haka an sauka da yau kaga yanzu bayani ya zo kai za ka bashi 150 ka gane ne ka daura rake 150 kaga ya kama 750 kaga komai an cikin wannan ni kuma za ka bar da sauran Allah ka samu matsala kai abin da akwai